Assalamu alaikum yan uwa na dukkanin duniya baki daya, ina mika muku dubin gaisuwa. Ni ne naku Musa na Kowa TV wanda yake sake muku abubuwa daban-daban. A yau in Allah ya so ya yarda za mu bidiyo akan yadda za ka yi amfani da waya biyu a lokaci daya, amma kuma ɗaya kake taba, ɗaya kuma tana aje a gefe ba ta hannunka amma kuma kana aiki da ita. Ma'ana za ka iya haɗa connection da wani application ka yi amfani da waya biyu, amma kuma ɗaya take amfani, ɗaya tana hannunka ɗaya kuma tana ajiye. Za ka iya amfani da ita ma ta ajiyan, amma sai dai zai kasance sai dai duka aiki ɗaya suke ba daban-daban ba, insha Allah. Domin kallon wannan bidiyo din sai a biyo mu cikin bidiyon mu na gaba, za mu nuna yadda ake da kuma yadda za a jawo application din da sunan shi da komai duk za mu nuna in Allah ya so ya da, sai a biyo mu cikin wannan bidiyon namu. To gashi nan Allah ya kawo mu cikin bidiyon. Kun ga yanayin aiki da waya biyun da muka ce za ka yi aiki da waya ɗaya. Kun ga gashi nan dai waya ɗaya gashi nan ana aiki da ita, amma kuma waya biyu suke aiki a wajen. In ka kula da kyau waya ɗaya ake taɓawa, amma kuma waya biyu suke wannan aikin. Kun gani ko? In duk abin da kai a wannan wayan ita ma za ta taɓa. To yanzu za mu shiga mu nuna yadda za ka ga application ɗin. Gashi nan za ka shiga Play Store naka, ga nan sunan application ɗin za mu nuna muku shi yanzu in Allah ya soya da. Wannan shine sunan shi, TeamViewer Queen Sport. Ma'ana wannan shine wayar da za a haɗa kenan, wacce ba a taɓa ta. Shi kuma wannan in za ka jawo wacce kake so ka yi amfani da ita, za ka sa TeamViewer for remote control, wacce za ka yi amfani da ita kenan. Su wayoyin gashi wannan ya shiga, ma za mu shiga cikin shi yanzu. Sai ka wuce ka danna next kafin wannan shi ma ya bude. Ga nan lambobi a nan ƙasar nan kuna kallon su za a sa a wancan cikin wannan ɗin kenan. Sai ka wuce ka danna get start. To gashi nan wannan lambobin ga su nan 1936 su za ka ego ka zuba su a nan wajen. Yayin da ka sa sai ka danna OK. Bayan ka danna alawa, to yanzu in ya dannu za su fita fuska. To ga sanan yanzu duk wanda ka taba za ta dinga aiki makamancin wannan.